ba wani harka jin waya na jin waya kana ma da waya waya ma na ka dirro ba ni ma ba kwana biyu ne ba wala ba kawai kajin ba sun yi wajen samu ne sai dawa ne sai kai ya na ku tama ɗan libya alaikum dan libya amma yaushe ka dawo ina gari tun shekaran jiya ai a mota ka da ko a jirgi libyan ai da jirgi a jirgi ko kana hauka ne ka yanzu kai har yanzu baka daina irin wannan abin da kake yi ba dama amma libyan nan ba ya aishe ka ka ga daga kyau ka ga yadda yake shanin kuwa kyau me kuka gani dan ma Allah ya sa jirgi ne ta ban mu matsala in gaya maka jirgi muna tafiya mai ya kare mana a sama dan ma Allah ya sa mun yi sa'a jirgin mai amfani da bluetooth ne direban na waya to aka turo da mai ta bluetooth mai ta bulutu kai da libya